so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana da daura dan ba. Sai kaga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yawa. Rudaddiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halarci wanda kamar ta ba ta gani ba. Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba na Haba baiwar Allah, maimakon ku bari in zo in buɗe muku? Na gode da wannan karramawar da kuka yi mini. Ai mu ya kamata mu ce ma mun gode da karramawar da kai mana. Ko za ki bani lambar wayarki ma dinga gaisawa? Ai ba ni da waya. Ai rashin waya ba matsala ba ne. Amma ina fata nan ne gidanku? Ai nan ne. To zan je in dawo. Rudaddiyar zuciya. Rudaddiyar zuciya. Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Ga wannan. Mi addu'a kada mu dinga kasala. To Alhaji daga cewa ba ni da waya kuma sai ka kawo min wannan? Ai babu komai. Ni na sa kaina ko da jirgi sama kike so zan iya sai miki. To na gode Allah saka da alkhairi. Ga wannan. Kya sayi layi sai ki sa. Alhaji irin wannan hidima haka? Baka tsoron a ce gobe ne ɗaurin aure na? Ai ko da magariba yau aka ce za a ɗaura aurenki, hidimar da ne miki ban yi asara ba. Saboda kin cancanta haka, ke kyakkyawa ce. Samun shi na rabu ne, kuma yana gunsa ne, mai addu'a ba ya taɓewa ya yi jiran lokaci. Wannan mutum mai ɗan albarka, san barka, yaushe zai dana je na mai godiya. Kowane irin lokaci zai iya dawowa umma. Idan ya dawo sai na gaya masa sai ku je ku gaisa. Rudaddiyar zuciya. Wannan ma bani ne ya ce na je na sai layi. Salaha, ai wannan ya fi ƙarfin sayan layi. Yau har da jami'a za mu sha a gidan nan. Yanzu dai umma 3,000 zaki bani na je gidan su Bilkis raka na sai layi na register. Ɗaya, biyu, ku Salaha. Amma na tafi sana da. To sai kin dawo. Zuciya. Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Asabe, wannan waya fa? Ta ce ta yi gamo da abin arziki ta haɗu da wani alhaji ta ce mai batta da waya ya gwangwaje ta da waya. Kuɗin ma wato shi ba ku kenan? Ya ba mu ko ya bata, kai da za ka yi murna ‘yarka ta samu abin arziki kuma sai ka dinga haɗa rai? Wato Asabe kina nuna rashin dacewar Faruku kenan ko? Ai faɗa ma ɓatawa, mutumin nan ya kera Faruk nesa ba kusa ba, me za a yi da talauci? Wato wannan da ya kamo kuɗi shi ne mafi dacewa a gare ku? Yanzu maimakon ka yi murna, ‘yanmu ta samu mai arziki ba za a kai ta gidan talakawa ba? Kina da mantuwa da son zuciya akan abin duniya. To bari in tuna miki, akwai zancen auren Faruku da yarinyar nan. Sannan kuma karki manta
halacci da sadaukarwa da wannan yaron nan ya yi a kanta. Daga baya kenan an yi sadaka da bazawara, ni na ce yi sadaukarwa ba ni yayi ba, yanzu shi wannan alhajin ba ni yayi ya bayar ba, za ka min wani wa'azi. Lafiya kika ce mu fito waje ba za mu magana a cikin gida ba? Ai ba na so ni na fiye magana a gaban umma. Shi sa na ce mu fito nan. Faɗa min me ya faru, na ga farin ciki a fuskar ki mutuƙa. Yanzu dai ba wannan ba. Layi dai kawai nake so yanzu ki raka na mu je mu siyo. Kina so ki ce Faruku ya gwangwaje ki da waya kenan? A'a, kin tuna wannan Alhaji Zakarin nan da ya taɓa rage mana hanya? Shi ne ya siyo min babban waya sannan ya bani naira 20,000 ya ce na sayar ra'ayi. A'a. To mu ga wayar mu sa albarka mana. Maje tana gida. In mun koma gida zaki ganta har ma da alƙawarin wanke da na miki. In muka je gida zan baki. Lalle alkiyama Faruk ta tsaya a cikin zuciyarki. Ke da macen baki san alkiyama ta su ta daɗi da tsayawa ba? Da Allah kake ɓata lokaci zo mu tafi. Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta an ba ni kiya. Ke ta dabance duwa Zona. Zinariya ta kin kai da kai inda za a shiga aje da Ina kika je to? Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya. Na samu labarin tarayyaki da alhaji nan da yake zuwa gurinki. Ni kuma ba na buƙatar tarayyaki da kowa. Baba wani mugun hali aka ce maka yana da shi. Bincike shi ke tabbatar da wanda za ka baya aure. Shi kuma wannan ba ma za ta kai ga haka ba. Baba yanzu duk hidimar da ya min da kuma wacce yake jira zai min shi kenan ta tashi abin zaki na. To kin ga dakata. Ni ne mahaifinki na hana ko mantawa kika yi da irin shidindimin da Faruku ya miki a baya. Ina alƙawarin kika yi? Ko kin ɗauka ce alƙawari ba abin kirki ba ne? Wallahi duk mutumin da yake ta alƙawari yake ya sado sa da Ubangiji. Baba ai komai rabo ne. Ni ba rabansa bace kuma yanzu Allah ya kawo ni raba. Ke! Kin ci gidanku nace da ke. Tashi kin gure. Shakiya. Ni zaki wani shashancin mara kunya tabi kin hambare ki. Yaran zamani kana faɗa yaro ne kallon bakinka zan shigo gidan ta muke. Gaskiya dai yau ya kamata a ce in shiga in kira umma da zo ku gaisa. Ai ba komai, kin san na gaya miki na ce zan yi tafiya zuwa ƙasar Italy. Idan na dawo sai in zo mu gaisa sai in turo iyayena kuma sai a yi maganar aurenmu. To babu damuwa, saƙonka zai isa gurin ummata insha Allah. To shi ke. Dole ki kasa cewa komai mana. Mayaudariya, maci amana, butuli kawai. Salaha, su waye waɗannan? Wannan abokina ne, daga binni yake kuma ba komai ne ya kai shi binnin ba, ya je ne saboda ya nemo kuɗin aurenta, sun daɗe suna soyayya. A yanzu haka ma da ƙodarsa ta samu dama take yin rayuwa, amma saboda mayaudariya ce butulu wacce bata san mecece amana ba, shine ta zo ta yarje maka. Rudaddiyar zuciya. Ɗan saurayi ka iya bakinka, ka san irin maganganun da za ka dinga gaya wa matata. Matarka kuma? Ta yaya ta zama matarka? Da alama baka san komai ba Alhaji, shi yasa kake fahimtar zancen ta wannan fuskar. Salaha, yanzu dama duk abin da suke faɗe gaskiya ne? Ta tabbata kenan ke mayaudariya ce ko?
Alhaji dan Allah ka yi haƙuri. Shikenan yanzu na rasa Alhaji. Da Allah dan Annabi Faruk ka yafe mu. Na san na ci amanarka. Don Allah ka yafe mu. Tabbas na cancanci dukkan hukuncin da ka yanke mu. Aminu dan Allah ka sa baki ya yafe. Dakata ni. Duk hukuncin da Faruk ya yanke a kanki daidai yake da ke. Kuma na gode wa Allah ma da shi Alhajin ya fahimci irin zuciyarki ya tsallake ya cika rigarsa da iska ya ware. Faruk dan Allah da Annabi ka yafe mu. Dan Allah. Ai ni na riga na yanke hukunci na. A duk inda muka haɗu kake ƙara nuna kin sani. Rudaddiyar zuciya. Rudaddiyar zuciya. Alaikum salam. Ajiya. Barka dai. Alhamdulillahi. Kaya sun gama haduwa ko? Ai Hajiya ba kya da matsala. Gari inda kika sa a tura maki kaya ko a ina ne a fadin Najeriya. Insha Allah za a tura maki kayan ki ba kya da matsala. Dan ko baki zo ba ma? Nan ba matsala da a tura miki kayan ki. Kai masha Allah alhamdulillah. Ni na sa wallahi bani da matsala da ku. A duk inda nake idan na turo muku kuɗi a cikin kankanin lokaci kaya na zai ishe ni har gida. Wannan gaskiya ne Hajiya. Tabbas wannan haka yake. Ina masu siyan sari ko kuma masu siya domin bukukuwa. Maza ku garzayo shago Alhaji Sabi'u Jajimaji da ke number 21E Bello Road gidan Balakoki shop number 5 da ke garin Kano ko kuma ku same mu akan number waya kamar haka 08022190437 ga wanda suka yi oda kuwa muna iya kai muku kayan ku a duk inda kuke kamar su Yobe, Kaduna, Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Jos, Jigawa da kuma jihar Bauchi. Maza ku garzayo shagon Alhaji Sabi'u Jajimaji domin siyan kayan drinks na gida Najeriya kai har ma da na kasashen waje. A nan ne kadai za a share muku kukan muna alfahari da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Abba Sunusi Bello wannan aka fi sani da na annabi. Ni ne shugaban wannan cibiya tamu ta na annabi Islamic Chemist and Arabian Perfumes. Hakika wannan cibiya tana bawa 'yan uwa gudunmuwa fiye da yadda ake tunani. Muna da ɓangarori da dama na ɓangaren turare da ɓangaren magunguna. Muna ba da magunguna kamar wanda suka shafi larura ta ciwon S da ɓangarori wanda suka shafi ɓangaren ciwon sikila. Haka ma muna ba da magunguna wanda suka shafi larura irin ta jin ma'ana taɓin aljanu. Wanda shaidanu suka dame su, wanda shaidanu suke hana su aure da waɗanda suka zamanto cewa sun daɗe ba su shiga ba ta wajen ɓangaren aure musamman mata wanda suke ba manema. Muna ba da magunguna kuma ana samun nasara fiye da yadda ake zato. Mun tanadar muku da magunguna kamar wanda ya shafi larura ta ciwon basir. Basir mai tsatsaga dubura, basir mai fitar jini. Insha Allahu duk wanda ya zo wannan cibiya tamu zai samu biyan bukata da yarda Allah. Masu lalura irin ta sanyi mun tanadar muku magunguna wanda suke kashe sanyi da yarda Allah, ko da sanyi ne mai zubar da ruwa, ko sanyi mai sa kuraje a jiki, ko sanyi wanda zai zamanto mutum ya ji kamar kiyashi yana bin sa a jiki. Hakika mun tanadar muku da waɗannan magungunan da yadda Allah duk wanda ya zo za mu share mai hawayensa da duk irin lalurar da ya zo mana da ita ta ɓangaren sanyi. Masu larura ta HIV wato AIDS, wannan larura mun tanadar muku da maganinta kuma akwai waɗanda sun karɓi magunguna
na wannan larura sun samu sauƙi da yadda Allah. Hakika muna muku farin ciki da gabatar muku da wannan magani namu na X wato sida. Akwai magani kuma da muka tare don muku a wannan cibiya tamu shine maganin sikila. Hakika sikila ko da wacce take sa ciwo mai zafi na cikin ƙashi, ko wacce take sa rama, ko wacce take sa ƙaiƙayin jiki, in Allah ya yarda duk wanda ya zo wannan cibiya tamu zai samu wannan magani da yadda Allah, kuma za a samu waraka. A wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku da magunguna na ciwon shaidanu, kamar wanda Allah ya jarabta da bugun aljanu, ko kuma wanda ya zamanto sammu ya kama shi, ko wanda shaidani ya shige shi ya hana shi aure, ko mace ko namiji. Da yadda Allah, idan an zo wannan cibiya tamu ta na Annabi Islamic Chemist za a samu waraka insha Allah. Ya jama'a, muna sanar muku da magunguna wanda suka shafi ɓangare na ma'aurata. A wannan ɓangare na ma'aurata, ko mace ko namiji, da yadda Allah idan an zo za a sami magani wanda ya shafi na ƙarfin maza, wanda yake na gari ko na zuma ko kuma na ruwa. Da yadda Allah idan an sha kuma bayan minti 10 ko 15 za su soma aiki a jikin ɗan adam. Haka kuma mata wanda suke da matsala ta wannan ɓangare na auratayya, akwai magunguna wanda muka tanadar muku masu kyau domin gyara aure. Insha Allahu za ku yi farin ciki da yadda Allah. Duk wanda ya zo wannan cibiya tamu zai samu gamsuwa da yadda Allah. Ina 'yan uwana mata, maza ku garzayo na Annabi Islamic Chemist, sun tanadar mana abubuwa na musamman domin gyaran jikinmu. Wannan zuma ce aka tanadar mana na musamman domin kiba, kuma ba ta cutar da lafiyar jikinmu. Ga kuma zuma ta breast aka tanadar muku ta musamman, kuma ba ta cutar da lafiyar jiki. Haka kuma na Annabi Islamic Chemist sun tanadar mana zuma ta musamman domin hips, ba ta cutar da lafiya. Na Annabi Islamic Chemist sun tanadar muku da supplement kala-kala domin gyaran jikinku, da kuma royal jelly kamar irin su siga wani ta, da kuma ladies capsule. Ba iya wannan kaɗai na Annabi Islamic Chemist suke saidawa ba, domin akwai turarurruka na musamman. Na Annabi Islamic Chemist muna muku lale marhaban. Babu shakka a na Annabi Islamic Chemist mun tada muku ingantattun magunguna da kuma kayan gyaran jiki na mata wanda suka samu ingantaccen bincike da kuma amincewar hukumar magani ta ƙasa. Ku dai maza ku garzayo na Annabi Islamic Chemist an Arabian 5 Farm a reshinan mu kamar haka: Masallacin Murtala opposite Endabino, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 081 45 71 1344. Akwai kuma reshen mu da ke ɗorayi sabon titi junction, shi ma za ku iya kira nambar waya kamar haka: 080 67 87 16 24. Na Annabi Islamic Chemist muna da reshen mu a Mandawari opposite Sahad Store, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 070 64 69 2704, ko kuma ku ziyarci babban reshen mu da ke ɗorayi gidan dakali, ko kuma ku kira wannan nambar waya kamar haka: 090 31 84 82 30. Na Annabi Islamic Chemist suna da sauran reshinan su a gurare daban-daban kamar su Hotoran Ɗanmarke, Tidin Yola opposite Ahmad BUK Mosque, da kuma Ɗandago opposite Malu Mai Nama. Haka kuma za ku iya samun na Annabi Islamic Chemist a Zoo daidai gidan zu. Masoyi daban wanda ka so ba zai kai shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba banja a raina zai kai gaci ba.
soyayya ta gaske mai bai ci a wahala da shi ba, ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba. Rudaddiyar zuciya, rudaddiyar zuciya. Rudaddiyar zuciya, mai haƙuri yana tare da Allah, shi masani ne na da abin da aka kulla. Mi addu'a kada mu dinga kasala, a sannu za mu samu jamala. Saurashi